Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6 da rabi agogon Najeriya da Nijar, 5 da rabi kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya lashi takobin kaiwa Iran hari idan har ta ki kulla yarjejeniya akan shirinta na nukiliya. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa an ji karar harbe-harbe a kusa da babban filin jirgin saman kasar da ke birnin Yamai. A yayin da ake cika shekaru biyu tun bayan matakin kasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar din na ficewa daga kungiyar ECOWAS ko yawo an soma muhawara akan alfanun matakin ko akasinsa. Da ba mu hutar daga yawo ba da babu wani yunkuri wanda za mu yi domin fitar da kasashenmu a cikin halin da ake so a gan mu ciki musamman na tsaro. Gaskiya ni har yanzu ban ga wani abu da ya sauya ba ko yake shirin sauyawa kan fitar Nijar da Mali da Burkina cikin yawo. To a Najeriya kuwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Peter Obi ya caccaki shugaba Bola Tinubu kan gaza cika alkawarin da ya na shawo kan matsalar lantarki sa'ad da yana takara, har ma ya ce idan ya kasa shawo kan matsalar a shekaru hudunsa na farko to kada 'yan ƙasar su sake zaɓarsa. Alkawarinka da ka ce za ka yi baka cika ta ba, saboda haka 'yan Najeriya su yi la'akari da maganan da ka yi cewa kasu zaɓe ka na zagaye biyu. Duk wani abu da ya yi kunshi wutar lantarki da taimaka wa jama'a nan Najeriya duk ta zakushe. Banda muke gani a yanzu a Najeriya an banda wahala da tashin hankali. To za a ji dukan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Firaministan Burtaniya Keir Starmer na ganawa da shugaba Xi Jinping na China a babban birnin ƙasar Beijing a ranar farko ta ziyarar da yake yi a can. A jawabinsa na buɗe taro, shugaba Xi ya ce dangantakar Burtaniya da China ta gamu da tasgaro a baya-bayan nan, wani abu da bai dace da muradun kowace ƙasa ba cikin 'yan shekarun nan. To amma ya ce a shirye China take ta sauya al'amura. Wakilin BBC ya ce abin da China ke nuna wa duniya shine ta sha bamban da Amurka ta yau da shugaba Trump ke jagoranta, wato idan aka ɗasa da ita za a samu ci gaba mai ɗorewa. Saɓanin Trump da ke talabtawa ƙasashe ciki har da ƙawayen Amurkar haraji ko ta ina. Mr. Starmer ya bayyana China a matsayin muhimmiyar ƙasa a duniya, inda ya ce ƙasashen biyu na buƙatar gyara alaƙarsu don samun ci gaba. Shugaba Trump ɗin ya sake yi wa Iran barazanar ɗaukar matakin soji, yana mai matsawa ƙasar lamba don tattaunawa kan yarjejeniyar makamin nukiliya. Mr. Trump ya ce wani babban jirgin rundunar sojin ƙasar Amurka na tunkarar ƙasar, yana mai barazanar cewa harin da zai iya kai mata nan gaba zai ninninka wanda ya kai mata a watan Yuni. Iran dai ta dage cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, tana gargaɗin duk wani hari da Amurka za ta iya kai mata na iya jefa rayukan dukkan dakarunta da ke gabas da tsakiya cikin haɗari. A Majalisar Ɗinkin Duniya, China ta yi gargaɗi game da barazanar ta Amurka. Wannan na faruwa ne bayan zargin kisan dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnati da aka yi a Iran. 'Yan majalisar Democrat a Majalisar Dattawan Amurka sun fitar da jerin bukatun da suka tsara domin dakatar da ayyukan jami'an ICE waɗanda suka ce dole ne a sanya su cikin wani ƙuduri na kashe kudaden ma'aikatar tsaron cikin gida. Sun hada da hana jami'an tarayyar sanya abin rufe fuska da kuma daina santiri a kan tituna. A maimakon hakan su rika aika wa mutane sammaci bisa izinin alkali. Wannan mataki ya biyo bayan kisan da aka yi wasu 'yan kasar biyu a Minneapolis a lokacin da gwamnatin Trump ke ta kokarin hana bakin haure da ke shiga kasar ba bisa ka'ida ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban sojoji da 'yan sanda a Venezuela sun halarci wani gagarumin biki na yin mubaya'a ga muƙaddashiyar shugabar ƙasa Delcy Rodriguez, wadda ta hau kan mulki a farkon watan Janairu bayan da sojojin Amurka suka kama Nicolas Maduro. Daga cikin waɗanda suka yi mubaya'ar har da ministan tsaron ƙasar Vladimir Padrino Lopez. Reconocemos y juramos. We recognize and swear absolute. Ya ce mun amince tare da shan rantsuwar yin mubaya ga Citizen Delcy Rodriguez a matsayin shugaban riko ta Venezuela, kuma babbar kwamandar soji. Iyayenmu ne suka 'yanta wannan ƙasar, don haka mu ma za mu 'yanta ta ko ana ha maza ana ha mata.
Wannan lamari dai ya faru ne jim kaɗan bayan kwamitin Majalisar Dattawa na Amurka a birnin Washington ya yi wa sakataren harkokin wajen Amurkar Marco Rubio tambayoyi kan manufofin gwamnatin ƙasar a Venezuela. Rahotanni na cewa an ji karar harbe-harbe a kusa da babban filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke wajen birnin Niamey na jamhuriyar Nijar. Mutane da dama da suka shaida abin da ke faruwa da kuma hotunan bidiyon da ke yawo a intanet sun nuna garkuwar tsaron sararin samaniya na ƙoƙarin kakkaɓo wasu abubuwa a safiyar yau Alhamis. An tilastawa wani jirgin saman fasinja na Algeria da ke ƙoƙarin sauka karkata akalarsa zuwa Burkina Faso. Babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin soji ta ƙasar zuwa yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar shugaba Xi Jinping na China ya shaida wa Prime Minister Burtaniya Keir Starmer cewa a shirye ƙasarsa take ta yi alaƙa mai ƙarfi da Burtaniya. Prime Minister Burtaniyar Keir Starmer ya gana da shugaba Xi Jinping a Beijing a ranar farko ta ziyarar da ya kai China, inda Mr. Xi ya bayyana buƙatar ƙasashen biyu su yi aiki tare domin ɗinke ɓarakar baya a tsakaninsu da kuma kawo zaman lafiya a duniya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Shugaba Xi yana magana ne yayin tarbar Firaministan Birtaniya a birnin Beijing na China. Mr. Xi ya ce duniya tana cikin rudani, domin haka wajibi ne kasashe irin China da Birtaniya su buɗe hanyar sasanci da tattauna bukatun duniya wajen samar da zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki. Shi ma Mr. Starmer ya ce dole ne kasashen biyu su ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninsu a dukkan fannonin da ya kamata domin cimma burin nasu. Ya bayyana China a matsayin ƙasa mai muhimmanci sosai ga ci gaban duniya baki ɗaya, kuma ƙawa a harkar kasuwanci. Gwamnatocin ƙasashen biyu dai sun ce suna fatan ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da zuba jari da kuma haɗin gwiwa a tsakaninsu a karon farko bayan shekaru masu yawa. Ana kuma sa ran su shiga wata yarjejeniya ta bunƙasa kiwon lafiya, musamman samar da magunguna da kuma inganta ɓangaren ilimi. To da Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Peter Obi ya ciki shugaba Bola Tinubu kan gaza cika wani alkawari da ya na shawo kan matsalar lantarki sa'ad da yana takara, har ma ya ce idan ya kasa shawo kan matsalar a shekaru hudunsa na farko to kada 'yan ƙasar su sake zaɓarsa. A sanarwa da Mr. Obin ya fitar jiya Laraba ya ce babban layin wutar lantarki na Najeriya ya katse har sau biyu a cikin watan Janairun wannan shekara da aka shiga kadai. Ga rahoton Ahmad Kaba Idris. A cewar Peter Obi, duk da halin kunci da kasar ke ciki maimakon shugaba Tinubu ya zauna a gida domin tunkarar matsalolin Najeriya, musamman ma batun wutar lantarki da ya zame mata karfan kafa, ya zaɓi ba da muhimmanci ga tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. Dr. Yunusa Tanko shine jagoran tafiyar magoya bayan Peter Obi da ake kira Obedient Movement kuma na hannun damar ɗan takarar ya mun ƙarin bayani. Wannan magana da shi His Excellency Peter Obi ya yi ta ne bisa kan maganan da shi shugaban ƙasa ya yi, ya ce 'yan Najeriya suna da umarni su sake zaɓensa idan shi bai ɗaga samun wutan lantarki da zai taimakawa 'yan Najeriya ba a cikin hada-hadan da suke yi. To shi ne mai tuni cewa alkawarinka da ka ce za ka yi baka cika ta ba. Saboda haka 'yan Najeriya su yi la'akari da maganan da ka yi cewa kasu zaɓe ka na zagaye biyu. Wasu za su ce kamar me ya kawo gaggawa ta wannan sako haka? Ka babu maganan gaggawa a cikinta. Duk wani abu da ya kunshi cikin wutan lantarki da ya taimaka wa jama'a na Najeriya duk ta zakushe. Abinda muke gani a yanzu a Najeriya an banda wahala da tashin hankali. Katsewar babban layin lantarkin a wannan karan ba a ɗaukan dogon lokaci yake dawowa. Wannan ba kamar ci gaba bane da ake samu? So nawa ita wannan wutan lantarki ta kusan faɗuwa su hudu kenan. A nan Benin Republic ko Ghana suna samun wuta, me yasa namu zai sha bamban? Wasu za su ce ko dai alamu ne na kun karaya tun kafin a shiga fagen zaɓe. Karaya kuwa? Muddin kaga cewa wanda ka ce ya maka alƙawari bai cika ta ba to bai da hurumin shugabancinka shine kurin. Sai dai a martanin jam'iyya mai mulkin ƙasar APC ta bakin daraktan yaɗa labaranta Malam Bala Ibrahim ya ce kamata ya yi a yaba da ƙoƙarin da gwamnatin su ke yi wajen inganta lantarkin ƙasar. Alƙawarin da shugaban ƙasa yi cewa idan ba a inganta wutar lantarki ba kada a zaɓe shi.
kuma idan mutum a Najeriya yake ya ce ba a inganta wutar lantarki ba a samu ci gaba daga inda ake a baya ba, to ina ganin yana yaudarar kansa ne. Sun yi batun cewa ya wata guda an samu katsewar babban layin wutar lantarki har sau biyu a watan Janairun nan kadai. Kamar wannan wani alamu ne da yake nuna cewar an gaza. Ai idan ka ga an ce hanyar ta katse ko kuma ta sauka, kila an hango lam'a ne a wani guri, wanda kuma idan ana so a gyara wannan lam'a sai an ruguje layin gaba ɗaya, an sake sabon zubi. Ina makomar alkawarin da shugaba Tinubu ya yi kan samar da wutar lantarkin gabanin zaben 2027? Gaskiyar magana an samu wutar, ba kuma ce aka wai an daina inganta ta ba, da ƙarfin Allah kafin zaɓe na gaba ingancinta zai ƙaru. Amma har yanzu akwai jihohin da ake samun rashin wuta mutuƙa ainin da ba a samu. Nan ba da daɗewa ba za a ga cewa wutar ta wadaci ƙasar, hatta inda babu wutar a yanzu za a ga sun samu wutar. Ko a ranar Larabar da ta gabata ma yawan lantarkin da Najeriya ke samarwa ya ragu daga megawatt 2,917.83 zuwa megawatt 1.5 a tsakanin karfe 11 da kuma 12 na safiya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To wani batu da shi ma ke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya a Najeriya shine na tsaro. Masana harkokin tsaro a Najeriya sun ce matakin dawo da sojojin ƙasar da suka yi ritaya bakin aiki domin tabbatar da tsaro zai yi tasiri wajen magance matsalar. To sai dai sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar samar da tsari mai kyau na tantance tsaffin sojojin da za a dawo da su bakin aiki domin kaucewa yin kitso da kwarkwata. Dr. Abdullah Mabukarti masanin tsaro ne a nahiyar Afirka kuma yana cikin masu irin wannan ra'ayi, gama abin da ya shaidawa Khalifa Shehu Kaji. Kiranye ga su waɗannan sojojin da suka yi ritaya tunani ne mai kyau, kuma wato wanda yake sabo kuma zai iya yin alfanu ko kuma ya tasiri mai kyau idan aka aiwatar da shi yadda ya dace. Ta wani hanyoyi kuke ganin zai yi tasiri? To abu na farko, su tsoffin sojoji suna da ƙwarewa kuma suna da abin da ake kira discipline, wato horaswa irin na soja wanda zai iya taimakawa wajen rage nauyin da yake kan su sojojin yanzu waɗanda ba su isa ba, yawansu bai isa ba. Abu na biyu, zai iya taimaka wajen samarwa su tsofaffin sojojin aikin yi. Abu na uku, idan har aka bar sojojin nan a jihohin da suke ko kuma kusa da jihohin da suke, kaga wato ilimin iya aikin soja zai haɗu da ilimin gurin, don ana buƙatar masu ilimin gurin waɗanda suka san dazukan da abubuwan nan ke faruwa da yadda abin ke faruwa, suka san al'umma ta san su wajen yin nasara. Sannan kuma tunda an yi magana cewa za su taimaka wajen kwato ko kuma ba da tsaro ga ƙasar noma da kuma inda ake kiwo da inda ake wato tonon ma'adanai, wannan zai iya taimakawa wajen haɓaka tattalin arzikin guraren nan da abin ya shafa, tunda mun san cewa talauci na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa matasa suke shiga irin wannan ƙungiyoyi. Kaga haɓaka tattalin arzikin gurin zai iya taimakawa wajen rage matsalar da kuma rage shigan matasa cikin irin waɗannan ƙungiyoyi. Amma wasu na ganin cewa kamar sun ɗauki tsawon lokaci ba sa cikin aikin soji. Ya kamata a ce an taza, an tsefe, an tabbatar da cewa nagartattu ne daga cikinsu, waɗanda suke da sauran ƙarfi kuma waɗanda suke da sha'awa kuma suke da wato shaidar aiki mai kyau. Kuma duk da haka ma bai kamata a yi daga buhu sai tukunya ba wai daga an kira su ya kamata a tura su ba, sai an ƙara tunasar musu da horas wadda aka musu a baya na ƙwarewar aiki da na shugabanci da na zakakuranci da sauransu. To kamar wani hanyoyi kake ganin ya kamata za a bi domin ganin cewa ba a sauka a layi ba? Na'am, to abu na farko shine a fito da doka ko manufa wadda za ta faɗi me aikin su waɗannan da ake so a dawo da su. Menene ka'idojin aikin? A ƙarƙashin wa za su yi aikin? Yaya za a horas da su in suka yi ba daidai ba? Kuma wa zai horas da su ɗin? Abu na biyu, yaya za a tabbatar da cewa an samu shugabanni na ƙasa ko na ƙananan hukumomi ko kuma na gargajiya waɗanda za su sa ido akan aikinsu, kuma ta ya za su dinga rahoton matsaloli daga irin waɗannan wato mutane. Sannan kuma a tabbatar da cewa an kawo wani tsari da zai tabbatar da cewa aikin waɗannan tsofaffin sojoji da za a kawo
aiki ne na wacin gadi, ba aiki ba ne wanda zai zama da dindindin. To wani alfanu kuma shine sanya irin waɗannan sojoji cikin al'umma, musamman al'umma su wadda suka sani a aiki tare da su, zai taimaka wajen rage yawan waɗanda suke ba wa 'yan bindiga da 'yan ta'adda bayanai, kuma zai taimaka wa sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro wajen tattara bayanai ingantattu waɗanda za a amfani da su wajen yakar waɗannan 'yan ta'adda masu aikata aika-aika. Barista Abdu Bulama Bukarti kenan masanin tsaro a nahiyar Afirka. To yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura kwata a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Salih ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin a Najeriya, kungiyar kwadago ta NLC ta yi ƙarin bayani kan dalilanta na baiwa kungiyoyinta da ke babban birnin ƙasar umarnin su kasance cikin shirin kota kwana. Tuma Dalla. An cika shekaru biyu tun bayan matakin kasashen Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar na ficewa daga kungiyar raya tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko yawo. Yanzu haka dai wasu al'ummar kasashen sun fara tafka muhawara kan tasirin matakin ko akasinsa, musamman ma ta fannin ci gaban tattalin arziki da kuma samar da tsaro. Ga rahoton Cimaila Yusufu. Shekaru biyu da sanarwar kasashen uku ta ficewar take yanke daga kungiyar yammacin Afirka. Ko da yake ana ta bangare kungiyar ta ECOWAS ko yawo ta daina daukar kasashen na Mali, Nijar da Burkina Faso a matsayin mambobin wannan kungiya daga ranar 29 ga watan Janairun 2025, shekara ɗaya bayan sanar da matakin. Sai dai kuma har yanzu 'yan kasar irin su Salisu Ibrahim na kungiyar FRSA na ci gaba da cewa gwamma da aka yi don gaba ta kai kasashen uku da suka fice daga kungiyar ta ECOWAS. Da ba mu hutar daga yawo ba da babu wani yunkuri wanda za mu yi domin fitar da kasashenmu a cikin halin da ake so a gan mu ciki, musamman na tsaro, tunda da ba mu samu muka yi wannan force ba, wato haɗakar sojoji wadda take ba da dama ana yaƙar ta'addanci, tunda yanzu mutum aiko baya son wannan kasashe ya san an samu ci gaba kwarai da gaske wajen yaƙi da ake yi da ta'addanci, ta samu ci gaba kwarai da gaske ta ɓangaren abin da ya shahi tattalin arziki, tunda kowa ya san an kafa banki na kungiya ta IAS, ta kafa gidan talabijin nata a Mali, ta kafa gidan rediyo nata a Burkina Faso, ta kafa gidan jarida nata a nan wurin Nijar. Sai da a cewar Umar Ibrahim Jamilu har yanzu ba ta canza zane ba. To magana gaskiya ni har yanzu ban ga wani abu da ya sauya ba ko yake shirin sauyawa kan ita Nijar da Mali da Burkina cikin yawo, saboda in ba sama-saman gaba ko fasfor da ake takama da shi da ake bugawa bai sauya kala ba, logo na yawo aka hito da shi. Mutanen da suke huta suke ta cikin kasashe har yanzu ba abun da ya sauya, yawanci dukacin dai kasashen yawon da suke yawo, duk wanda zai taya a ƙasa dai shi ta can mai karamin hali, wanda duk ya barnya mai ya ce za shi je a bishayo bai iya biya ta Burkina Faso ko shi bi ta Mali, dole sai ya kewa ta cikin Benin dai za ka shiga ana walakanta ku, ana yin abin da aka ga dama, ku wuce ku tsallaka ku shiga Lome, ku daga Lome sai ya wuce ku tsallaka ku shiga Ghana daga ta Abidjan, wanda duk ya san yadda hayyar take yasa akwai har yanzu magana ba ta sauya ba. A baya dai kasashen uku a hujjojin da suka bayar da suka tilasta masa ficewa daga ita wannan kungiya ta ECOWAS sun zargi kungiyar da gazawa wajen bayar da taimako a yakin da suke da ta'addanci da rashin tsaro, da kuma saka takunkumin da ake ganin ya sabawa ka'idar dokokin kungiyar, waɗanda suka ce sun ƙara raunana al'ummar da ta riga ta yi fama da tashe-tashen hankula na tsawon shekaru. To gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana.